azumin ne na gana. Wai bayan ta za a daga azumin nan ne? Kai jaki ne, ka taba ganin inda aka daga azumi? Ake ce mun jaki. Gwara ka bari kawai an karfe 4 ta yi ka kwankwadin ruwa. Ai wannan sai kai mana sako mu zama doya, wannan shine kawai Allah wallahi. Ai in baka san sunnan azumi ba. Zai san shi sunnar azumi da mutane ne da ta shi Gaskiya ne wannan. Ba ya ce mun bari ya kai. Wannan kwai ne kawai ni ban yadda ba. Kwai ne wannan. Wannan kwai ne kawai. Abin da nake gaya maka ba wai ekti. Na, Ka ce ekti? baba wannan ba lemo bane? Me zai yi da lemo da tsakar ranar nan? Wannan ba shi ne malamin da yake jan sallah a masallacin ahalin sunna ba. Wallahi shi ne. Kai masallacin Ibn Waqas. Saboda Yawwa ne shi. kai wannan abun da sake wallahi. Ka dubi ya wannan. Ya. Diswak azumin nan yana ban wahala, idanuwa na sun fara canza kala, yau ɗaure na yi saboda na makara, jibe ni sai ka ce wani figaggen zakara. Duniya ba wanda ya kai ni jin azumi, da carban hannu ma nake yin lazimi. Kai kamar na rame ba, da ban balaga ba ma ba sanya ba. No kwam sabe ciwe na ma aswaki, ina na gefe lafina da wasu kwari. LSV haufa bana gane ku, a washe dukan wanja ce baran kale ku. Azumin bana bai da goma na marmari, yunwa ya sa ina mabaki kallon fari, hulan koko na kaman dan Taliban, ni na rasa ganewa ma ina ne gaban, daɗin watan nan ma an ɗaure shedanu. Kai, ba ka azumi? Alwala nake. Da zobo. Au. She ma nan 120 nan bigi kola. Ɓacin rana aka samu, Ɓacin rana. alwala nake wallahi. Ruwa ƙarewa a garin? Eh? A masallacin ka ba ruwa? Bari mu nuna maka alwala gaje. Alwala gaje ba.